so makaho ne. Abokina. Dan Allah, dan Annabi, me sirrin? Sirri kuma? Tsakaninka da waccan yarinya budurwarka da naga kuna taɗi ɗazun. Soyayya ne tsakani. Gana abu ne? Kai, wallahi, tsakani ga Allah da Annabi, ka riƙe masoyiyar ɗin taka hannu biyu. Saboda wallahi da ni ne Allah ya sa ni dace da waccan yarinyar, wallahi ba zan iya rabuwa da ita. Ai, Allah sarki. Kuma kaga na yi dacen masoyiya na. Biki su muna soyayya mu. A shi ka ce ma ka ta burge ka soyayya, gaskiya na ji daɗi ya sama da. Kai. Na gode. Abin nan ya burge ni na soyayyar ku a ɗazun. Kawai ba wani abu ne nan, in kana bin masu daɗi na soyayya. Hai, tsakani ga Allah da Annabi, gaskiya da ma a ce ni ne Allah ya sa ni dace, Hamra take so na haka, da na more. Ni gashi ina son ta sosai a zuciyana, amma ba ta so na. Kai. Kira shi. Kai. Yawa magana ake wa wani. Kira ka ake. Kira na. Ko ba za ka je bane? Ko mana siya. Ga an ke ka ba. Ada bakurin nan. Ada kama ka bakurin nan. Wannan. Bakurin wannan gombare ga wannan wurin. Kai ba mai karfi in bai bakurin nan. Ai. Allah ma ya fito da wani mu samu mu dan mu mai ne ba. Mu samu ne ko da dare ne a mun samu a mola da. Bayan ne ya shafa nan. Kai. Wallahi ya sha. Ya so ne ta caba shi da gas. An samu. Za mu je mu kai mu baya. Kawai ina na samu ne. Samu wani. Wannan mu za su yi koko. Busa da sa shi sama ne. Sama ne na. Sama ko. Lafiya lau. Amma Khalifa na yi mamakin da ka gano gidan antin nan nawa da wuri. Kisa tun da na yi tafiya wallahi na dan kwana biyu bana nan. Shi yasa. Kuma dama kin san da yake nan duk angonmu ne ai. Shi yasa ma gidan bai mun wahalar ganewa ba. Wallahi kwana biyu gaba ɗaya ba ana jin daɗi.
Amma kwana biyu tun da gidan antin nan nawa in gaya maka wallahi lafiya kalau. In ce dai da kika dawo nan gidan antinki dai ba wani matsala dai ko? Ai wallahi lafiya na kalau gidan antin nan nawa in gaya maka. Tun da na dawo in gaya maka. Kisan last fitan da muka yi kuwa kin bata min rai? Dan Allah. Sosai ma kuwa amma Jos kawai ya wuce. Ai haƙuri. No ba damuwa. Shikenan. Ban san tuna baya. Okay. Amma dai yanzu na tabbata dai cewa ba matsala dai. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. San harkan nan fa ba wani Wallahi zuban da matsala da kowa tun da na da gidan antin nan na komai normal wallahi sosai ma. Yawwa. Tabbas haka nake son ji. Amma kin san ganin ki da nayi ya sa na ji daɗi sosai. Dan Allah. Da ina can ne kawai dai to ga dai ni nan. Ni ma kwana biyu bana ganin ka gaba ɗaya bana jin daɗi. Ya fitan da muke samu muna ɗan ina ganin ka ina ɗan jin daɗi. Kwana biyu kawai. Wallahi sai a hankali. Amma tun da ka dawo normal ne. Iya ba dama. Tun da dai na dawo komai ba matsala. Ai abin da muke nema mun samu. sai na mata wani iya ne mata sanda mata ce wallahi ai mata shaidawa wayo Allah na shiga uku wai ba kowa ne a layin a taimaka min wayo wayata na shiga uku kina da lafiya me same ki wallahi ka taimaka min wayata wayanki kuma me same wayanki wasu ne suka anshe mu wasu suka ansa ni police yanke makamai kin ga dika jina shike ba matsala insha Allah na kusa gama ayyukan sa zan zo same ka shike da nagode shin ta kake da